Assalamu alaikum guys. Wannan shine episode 1 kashi na farko inda zamu fara koyar da trading tun daga matakin beginner. So yau abin da zamu fara da shi shine inda zamu fara koyar da kowane candlestick pattern ne, important ones wanda suka fi karfi a market, kuma da yanda ake trading din su da yanda ya kamata kai trading din su. So yau candlesticks da zamu fara shine inverted hammer. Inverted hammer shine za ku shi haka, da wick a jiki haka, sannan sai bodin shi a ƙasa haka. So bari mu nuna muku example ɗinsa ku gani, kaman wannan. Yanda za ka gane inverted hammer shine bodinsa, real body ɗinsa, wick ɗin saman shi yayi biyun asalin body ɗinsa. Kunga wannan wick ɗin na saman yayi girman wannan bodin nasa guda biyu. So yanda ake trading da shi, zaka samu market ɗin da yake trending ne. Idan kana uptrend da aka yi zoom out haka, idan ka samu market yana uptrend, ka samu market yana uptrend kaman wannan haka. Kun ga market ɗina yana strong uptrend. Kun gani market ranging a nan wajen haka, sai market ya breakout. Gani da ya breakout, tun da ya breakout na samu trend a nan, gashi nan strong trend. Overall trend market ɗinka zai zama uptrend, sannan candlestick in kama zai zama market yana uptrend, ma'ana yana yin green candles kenan. Kun ga market yana cikin yin green candles, sai aka sama inverted hammer ga sanan. Gashi nan wannan shine inverted hammer da muka samu. Sannan market yana trend sosai, yana uptrend, sannan da market ya dan yi pullback, sai ka samu wani trend a nan wajen da aka kira shi strong trend ne, dan wannan trend din da kake da shi, saboda asalin trend din market din uptrend ne. Sannan bayan market ya dan yi pullback, ya dan yi kasa kadan, sai generating din wannan momentum ne. Da ka samu wannan inverted hammer gashi nan, to abin da zaka jira shine idan wannan candle din ya bude, wannan candle din idan ya bude shine trade candle ɗinka. Idan sai ya fara yin ƙasa, bayan wannan ka samu inverted hammer ka, wannan candle din ya bude, sai ya fara yin ƙasa, ka samu rejection daga tsakanin 50% din wannan real body din, ko kuma daidai inda candle din ya bude, sai market ya rejecting. Kana samun wannan rejection din, sai ka joining din market ɗinka. So haka ake trading da shi. Kun ga kamar wannan wataƙila market da ya fara zuwa rejecting daga wajen, sai mutane suka shiga market din ƙara yin ƙasa. Ba ruwanka da ƙasan da zai ƙara, in dai ka samu rejection a nan, proper rejection, zaka shiga market ɗinka. Sai ka jira market ɗinka ka ga me zai closing a direction ɗinka ne komai. So bari mu gwada neman live example saboda ni, amma zan posting ɗin video ne. Okay, gashi nan mun samu muna trend, gashi nan mun samu inverted hammer. So idan yayi ƙasa zai ba mu entry point, zan tafi da bias a nan.
wala zai below 50% din candle din da red body din dan tafi da bias. So kun gani bai ba mu entry point ba, amma ya ba mu entry point. Okay, duk da lokacin shiga ya kare dan tafi da bias, and then expecting the market zai ci gaba da yin sama nan. Kun gani inda ce ba mu entry point din farko, kun ga inda market pushing up saboda ya rejecting din level din, shi yasa na tafi da bias. So kake trading da inverted amma farko abin da zaka yi, zaka duba market ɗinka idan yana trend, sai ka samu market ɗinka yana uptrend haka, uptrend. Sannan idan ka samu minor trend ɗinka yana uptrend still, kun ga market sanda yayi ƙasa, sannan na samu wannan momentum trend din. A wannan momentum trend din bayan overall trend market ɗinka uptrend ne, sannan a wannan momentum din shine idan ka samu inverted amma sai kai trading din shiga. Asalin trade candle din mu nan ya kare, na shiga ne saboda ku gani wannan shine asalin trade candle din mu already. So haka ake trading din inverted amma. Bayan kokari magani ko za ka samu wani example ne ku gani, kun ga already anan har mun samu riba. Okay, ga wani waje nan zan tafi da bias na samu rejection. Yes, okay, na samu rejection na tafi da bias anan ma still, saboda kun ga still concept din ne anan. Gashi nan ina da strong trend, bara ku gani gashi nan, kun ga market ina yana uptrend, kun gani ina uptrend. Sannan minor trend dina gashi nan na samu, sai na samu inverted amma. Sannan sanda na jira candle din ya samu rejection, candle din sanda ya fito ya fara yin kasa, yana yin kasa, yana samu rejection. Bari ku gani, kun ga na samu inverted amma na gashi nan, sai na samu rejection daga daidai 50% din real body din, shi yasa na tafi da price kai tsaye. So haka ake trading din wannan setup din. Sannan duk wanda ya kalla bidiyon nan har karshe kuma daga Telegram community na yake, ya register broker din shi da link dina, kuma yana trading a real account ne, ina so ya je ya gwada wannan setup din yanda na yi bayanin sa a bidiyon nan da concept din da komai, yayi trading da shi, ya turo min ta Telegram private dina. Okay, anan ma zan tafi da bias, bari mu gani. Kun ga na samu inverted amma, idan yayi kasa na samu rejection. Okay, ya riga da yayi sama, da yayi kasa ko da below 50% ne zan tafi da bias. So idan ka san kai real trader ne kuma ka, sabida in dai da demo trading kake amfani, gaskiya ba lallai ka iya trading ba. Idan da real account ne zaka nutsu ka bi duk yanda muka bi concept din nan, ka yi trading da shi. Idan kuma kai, ina so ka turo mun in dai da gaske kana so ka koya ne. Sannan wannan mun yi amfani da inverted amma a uptrend ne. Idan kuna so mu kawo muku yanda ake yi a downtrend, so ina so in samu koda mutum 10 ne wanda suka gwada amfani da shi, suka turo mun na ga yanda suke amfani da shi, sun yi da shi amfani da shi daidai, ko kuma akwai abin da basu gane ba. Idan ka turo mun ta private da abin da baka gane ba da komai, zan ma karin bayani a can. So haka ake yi. So next week idan dai mun samu feedback din da ya kamata, za mu kawo yanda ake yin shi a downtrend.